ki zan yi maraba ke dai nake gani har zuciya da rai na kamu da kauna masoyiya. Lale lale gare ka zan yi maraba kai dai nake gani har zuciya da rai na kamu da kauna farin ciki na. Ki gane nufina farin gani na ga so zan yi tanadin dukan lafazina a zuciyata har rai da zuciya na kamu da kauna alfahari na ikon sa ta zuciya ta samu habibi ina a raina ta raba ta so gare ka zan yi habibi. Bure na zuci kauna ce mai wanke zuciya ke ce yanayi na rayuwa kauna ina rasa ki zan zauce. Kyan hankali da tarbiyya cikin nasuwa da kyan niyya faɗi na rayuwa kauna ina ishe ka na dace. Yau nai gamo da soyayya kauna ki bani na shirya na daina damuwa kauna in ka rike ta ba jinya. Lale da marhaba a gare ka har zuciya ina ra'ayinka fili da baɗini na yabe ka. Hasken wata ya walga gefen ta zara ke ce kan kisa na juri duka dukan zuciya ta zauce na damsalo na murya zular sahiba na dace. Ina son ka dangalali har zuciya ka sace kaunar da kai gare ni rabana ya sa ka dace. Nisan ka na jini ne auren mu za a daura za a daura auren mu za a daura za a daura. Lale lale gare ki zan yi maraba ke dai nake gani har zuciya da rai na kamu da kauna masoyiya. Lale lale